tsakanin Aibo Hassan da Kadri Abdu. Isaka ne ya kuma kwallo girgune a harin da kudiya. Aibo Hassan ya zo ya kawo mai takaka. Director na kabina Diogo Girguna. Kai can ba a kowa. Dinga jama'i gono dinga postal visoro kile. Zermi nani goga bagai madiso. Aibo Hassan. Aibo Hassan wali saki saka. Aibo Hassan. Tukun Johnny Jarna da goras kono ku. Isaka goya mazumo. Kasa da ya tsarkawa. Aibo kyale hino. Aibo da kai hari. Aibo kyale wallahi. A wannan karo ina ji Isaka go saka ceci. za ta bata lokaci ba kamar irin kokowa. Isaka sun bai da wani fagol. Final ta takobi wanda a wannan hidin kokowa. Yanzu ga alama Aibo yana kokarin. Wallahi da gaskiya. Aibo sigaro dama. Hawa una Aibo kada hino. Kalmos in Ale Isaka sake chile. Borsu foru da sino dama. Arbisul Mustafa ne ko gurjere moso. Sangaro Aibo go furo. abincin maza Isaka go banda. a ci shi. Isaka go sake ceci. Akwai Isaka bu mosiki. Kai Aibo. Kai Aibo. Saku. Isaka ga. Aike kai to da bachiga. Ilo kujenya. C'est contraire à la finale. C'est contraire à la finale du centre national. Aibo Hassan ya kokowa. Tunda daga Aibo yi fannin sa revanche. Aibo va prendre sa revanche. Isaka hayya Allah nuru wala shawar silamai. wallahi Isaka go gabo ceci. Atole. Akwai Isaka bu mosiki. Akwai Isaka siki. Kai. wallahi action Wayo. Aibo kai na silamai. wallahi Aibo ya zo da sahi watakila ne mun Isaka. wasa neman yake shi irin yadda na bai tashi ba kar nike ga Aibo Rappelons. Aibo. La présence dans cette arène Aibo. du colonel major Wallahi. Akwai Isaka wa. Isaka bo zul ko jase wallahi silamai. wallahi tallahi wallahi isa take gudu wallahi colonel major wallahi ya tsawarise à la reine de lutte ela ida sai ke tabbata président Aibo Hassan ya kaba